أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara saduwanmu a wannan masallaci Masjidul Ijaba a nan anguwa ta Ibrahim Bako New Extension a nan cikin garin Bauchi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gyara kurakuranmu da ikon tuba zuwa gare shi. A karatun da ya gabata min kwana akan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Anan muka kwana. Daga cikin abubuwan da muka yi magana, muka yi bayani a wancan satin da ya wuce, mun yi bayani a faɗin malam ya wajaba akan mutum mukallafi ya kiyaye harshensa. Har yanzu dai kuma ba mu kammala wannan gaba ba, muna nan akan wannan gaban. Shi ne malam ya kawo wannan hadisi yake cewa, wa kadhalika aidan yahrumu alaihi almunkaru wal munkari. Ai wato ya kawo abin a bracket ne, yana kawo yanayin sharhi, saboda haka wani zubin da aka ji gurin don ma an yi rafa, saboda akwai bayanin da yake kan yi. Ai itiyanu ma harramahu Allah subhanahu wa ta'ala shar'an fa hadha muharramun, wa kadhalika yahrumu alayhi al-ityanu bil kalamil qabih mutlaqan, fa kullu kalam qabih fa huwa muharramun alal insani al-ityanu bihi. Malam yace duk wani irin magana wanda ya kasance mummuna, haramun ne mutum ya aikata wannan magana, kowanne iri ne. Na'am, shine yace wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam qa'idatun zahabiyyatun. Hakika manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗi wata ƙa'ida wanda take cike da gwalagwale, wanda take da cike da zinare, ma'ana fil kalami, akan abin da ya shafi magana. Mani ita sama biha najah. Duk wanda yayi riko da wannan ƙa'idan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, hakika ya kubuta, hakika ya tsira. Duk wanda bai riko da ita ba fa yana ruwa. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu ikon aiki da wannan ka'idan da manzo Allah sallallahu ya faɗa. Malai ce wa hiya qauluhu sallallahu alaihi wasallam, shine fadin manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare shi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe, to in zai magana ya faɗi alkhairi ko kuma ya ja bakinsa ya shiru. Wannan hadisi ne wanda kowa da kowanmu ya riga da ya san shi tuntuni, kuma hadisi ne wanda yake yawo a cikin mutane, tsakanin mutane, a bakunan mutane ko da yaushe. Kowa za ka je yana cewa ka faɗi alkhairi ko kai shiru, ko bai jawo matanin hadisin ba, amma dai maganan ba nashi bane, magana ne na khairu khalqillah, fiyayyen halitta na Allah tabaraka wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ba mu wannan ka'idan. Saboda haka in kana so ka tsira, ka yi riko da wannan ka'idan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. In har ka yi imani da Allah, imani na gaskiya, imani da babu cuwa-cuwa, babu almundahana a ciki, kuma ka yi imani da ranar ƙarshe cewa lalle gobe kiyama za a tashi, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, ka yi imani da waɗannan ababa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul khairan aw liyasmut. To mutum in ya tashi magana ya faɗi alkhairi
ko kuma ya shiru. Duk abin da ka duba ka hanga ka ga ba alkhairi ba ne, manzo Allah ce kai shiru. Amma idan abu ka duba ka ga alkhairi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka faɗa. Gyara alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Gyara alkhairi ne. Tare da haka akwai gurin da kai baka kai gyara a wannan gurin ba, ni ban kai ne gyara a wannan gurin ba. In kai gyara a wannan gurin to da a sami barnan da tafi wanda ake yi a yanzu. An fahimta? Ina fatan an fahimta. Akwai wanda matsayinsa bai kai ya gyara ma wani na gaba da shi ba, ko shugaba ko sarki, saboda shi ba kowa ba ne, bai kai wannan matakin ba. Saboda haka shi Allah bai ɗora masa gyara ba a wannan matsayin nasa. Amma in har Allah ya kai ka wani matsayi na za ka faɗa a ji, to wajibi ne idan ka ga gyara ka kurakurai ka bi hanyoyin da ya dace ka isar da saƙo na gyara mu shugaba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faliqul khairan aw liyasmut. Malam yake cewa fa idza arada al insanu an yatakallama, idan mutum yayi nufin yin magana, idan mutum yayi azama zai yi magana, falyanzur, to ya duba ya gani. Fa idza kana hadha al kalam alladhi sayaquluhu khairan falyatakallam bihi. Idan ya duba ya ga wannan magana da zai faɗa alkhairi ne, to ya faɗi wannan magana. Wa in kana sharran, idan kuma sharri ne, fa innahu, to lallai dai ja bakinsa, fa innahu yaskut, to lallai dai ja bakinsa yayi shiru. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi, cikakken musulmi, ingantaccen musulmi, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine wanda ‘yan uwansa musulmai suka kubuta daga sharrin harshensa da sharrin hannunsa. Ya kasance baka cutar da ‘yan uwanka musulmi da hannunka, baka cutar da ‘yan uwanka musulmi da harshenka, to wannan shine cikakken musulmi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana neman musulmi number 1, to ta kansa da ka fara lissafawa. Amma duk wanda ‘yan uwansa musulmi ba su aminta, ba su kubuta daga sharrin harshensa ba su kubuta daga sharrin hannunsa ba, to wannan ba cikakken musulmi ba ne, sai dai musul. An fahimta? Saboda haka cikakken musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu alamunsa. Yana da mutum ya kasance wataƙila ba shi zai faɗa ba, amma shi zai janyo wa musulmai abin magana, to wannan shi ma bai kubuta ba, shi ma ba cikakken musulmi ba ne. In dai har za ka janyo ma 'yan uwanka musulmi abin magana, to har yanzu dai baka cika cikakken musulmi ba. Dole sai ya kasance 'yan uwanka musulmi sun kubuta daga sharrinka gaba ɗaya ka cokam, shi ne kake zama cikakken musulmi. Na'am, malam yake cewa wa aymanit talaq, wajibi ne kuma akan mutum musulmi ya kiyaye harshensa daga rantsuwa na saki. Ai wa alal mukallafi an yahfaza lisanahu min aymanit talaqi, yace ai wajibi ne akan mutum mukallafi ya kiyaye harshensa daga rantsuwa na saki. Ai min alhalfi bit talaq, mutum ya rantse da saki, mutum ya rantse da saki. Misali na gaba shine mutum ya rantse da kabarin babansa. Waye babanka kuma? Ina babanka ya kai matsayin da zaka rantse da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Duk wanda da ya rantsuwa to ya rantse da Allah ko kuma ya ja bakinsa ya shiru. In dai za ka yi rantsuwa, to haramun ne ka rantse da kowanne irin halittan Allah da ka daga ido ka ganta, da wanda ya halicci wannan halittan da shi ya kamata ka rantse, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida. In za ka yi rantsuwa,
to ka rantse da Allah tabaraka wa ta'ala, ko kuma ka ja bakinka ka yi shiru. Ba a rantsuwa da sama, ba a rantsuwa da ƙasa, ba a rantsuwa da ruwa ko rana ko wuta, ba a rantsuwa da kabarin iyaye, ba a rantsuwa da kowa sai da Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda ya fi ka san Allah, ya fi ka sanin addinin nan, wanda aka ba shi addinin nan a hannunsa, shi ya ce in za ka yi rantsuwa, in dai kana bin sabi na tsakani da Allah, to ka rantse da Allah. Shi ya zo da wannan addinin sallallahu alaihi wasallam, ya ce in dai za ka yi rantsuwa, ka rantse da Ubangijin da ya halice ka, kar ka rantse da kowa. To rantsuwa ya halatta mutum ya rantse da Ubangijin ɗakin Ka'aba, ya ce bi rabbil Ka'aba, yana rantsuwa da Ubangijin ɗakin Ka'aba. Da wa dai ya rantse dai? Da Allah da ya rantse. Manzo Allah sallam yana cewa wa rabbi Muhammad, ina rantsuwa da Ubangijin ko kuma wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Ubangiji wanda raina ke hannunsa. Waye ran Manzo Allah sallam ke hannunsa? Allah. To duka waɗannan misali ne na rantsuwan da mutum ya halatta masa ya yi. In ma wallahi yana ganin abu ne wanda aka saba yi, to ga wasu, wa rabbil Ka'aba, ko kuma wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Ubangiji na wanda raina ke hannunsa. To wannan duk ya halatta maka kai, amma koma bayan haka haramun ne mutum ya rantse da wani sai Allah shi kadai. Sa'annan shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana da iko ya rantse da komai, kamar yadda muka gani a cikin littafin shi. Allah yake cewa wal qalami, Allah yana rantsuwa da alƙalami. Kai kai suka rantse da alƙalami? Wannan shine buwaya na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah na da iko, Allah yana da hurriya, yana da daman da zai rantse da komai. Wal qalami wa ma yasturun, Allah yana rantsuwa da alƙalami. Wa shamsi, Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da rana. Wal qamari, Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da wata. Allah kenan. Amma kai kuma ka'idan da aka baka shine ka rantse da Allah tabaraka wa ta'ala in da ka yi rantsuwa. Haramun ne mutum ya rantse da kowanne irin abu sai Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am. Wal yahfaz lisanahu min intiharil muslim, kuma malam yace wajibi ne akan mutum musulmi ya kiyaye harshensa daga hantaran musulmi. Ai zajruhu, shine hantaransa, daka masa tsawa, kai ta shiga bannan gurin kaza da dan adam wanda halittan ku daya. Allah tabaraka wa ta'ala ya baka hankali, ya bashi hankali saboda fifita ka da Allah tabaraka wa ta'ala yayi a kansa da kuɗi ko da arziki ko da sarauta ko da wani mulki, shine kake walakanta shi. To ubangijinsa bai yarje maka ka ci zarafinsa ta hanyar kaskantar da shi, ta hanyar tsawatar masa da duka masa tsawa. Watakila ma ya girme ka, watakila ma ya haife ka, watakila ma ya yi jika da kai, amma saboda kana ganin yana aiki a ƙarƙashinka ko kuma ka fi shi matsayi, ka wulakanta shi. Allah tabaraka wa ta'ala bai yarje maka kai wannan aikin ba. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad khalaqal insana fi ahsani taqwim, hakika mun halicci dan adam a suffa, a sura mafi kyau. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa hakika mun halicci dan adam a sura mafi kyau. Ya za a yi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi a sura mafi kyau, kai kuma ka zo kana walakanta shi? Ba za ka wanye lafiya ba. A wata ayin kuma Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ai walaqad karramna dhurriyyata adam bil aqli wa irsalir rusuli wa sakharna lahum jami'a ma fil kauni
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ai haƙiƙa mun karrama ‘ya'yan annabi Adam. Allah fa yake cewa ya karrama ‘ya'yan annabi Adam, kai ka zo kana wulaƙanta su. Allah mai halittan, mai duniyan, mai kai ɗin, mai dukiyan da ya baka ya ɗan san maka, mai ɗan wani ƙarfi kana ganin kana da wani ɗan ƙarfi, to Allah ne ɗan san maka ɗan kaɗan. To wannan mai halittan wanda ya halicce kan yace walaqad karramna bani adama, haƙiƙa mun karrama mun mutunta ɗan adam. A ina? Wa hamallahum fil barri wal bahri, a rayuwansu ta tudu ta kan ƙasa da kuma rayuwansu ta cikin ruwa ta gangare. Wa razaqnahum min at-tayyibati, mun kuma azurta su da ababa daɗaɗa, abubuwanci daɗaɗa. Bayan da za a yi mutum ya kasance ɗabi'ansa shine walakanta mutum, walakanta ‘yan uwansa, wani ma ƙanin shi ne amma yana walakanta shi, wani ma yayansa ne. Ɗan dama a ce babu dangin iya babu na baba, amma mafi muni a ce ƙaninka ne, wani ma mahaifinsa ma bai bar shi ba, mahaifansa ma bai bar su ba, suna masa magana ya juya musu ƙiya, in sun gama ya cika ma rigansa iska. Kai ma za ka haifa, in baka haifa ba, uququl walidain na ɗaya daga cikin laifin da Allah tabaraka wa ta'ala baya bari sai an je kiyama. Tun daga nan Allah tabaraka wa ta'ala yake fara saka ma iyaye. Saboda ka duk yanda za a yi kai kokari kai ma iyayenka biyayya tukuru, sai dai idan a saban Allah ne, wannan kuma manzo Allah sallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, haka ne? Ba a biyayya ma abin halitta a cikin saban mahalicci. Idan iyayenka sun maka umarni da saban Allah, to nan kan ba hurumunsu ba ne, hurumin Allah ne. Ma zalika dai ka yi ƙoƙari ka fahimtar da su, ba wai jahilan banza wannan saban Allah ne, ya kuna umarni na da saban Allah, to wannan ma ka yi laifi, shi ma ka yi laifi. Sai ka bi hanyoyin da ya dace. A baba ka yi haƙuri, gashi ga abin yadda lamarin yake, duk abubuwan da za ka mu umarni ne zan maka baba, duk abubuwan da kake so na maka dan maka, amma wannan abun ubangijinmu wanda ya halice mu kuma za mu koma gare shi, baba Allah ya hana. Ka bi hanyoyin da ya dace, kare dagance, kare kasance kana yi musu da zafi kana ɗaga musu murya. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kada mutum ya kasance yana gaya ma iyayensa ko da uffan ne, wala taqul lahumu uffin, kar ko irin mahaifanka suna magana, sun yi magana kana jin su, kawai sai ka ce wato fa akwai wata, kai dai baka ce komai ba, amma din nan da ka faɗa dai bakanta musu rai, suna ganin gashi ɗansu da suka haifa a cikinsu suna masa magana, yana ce musu akwai wata magana a ciki wanda ba da ka fitar da ita ba yanzu wataƙila sai nan gaba. Allah ce uffan karkace musu, daidai da uffan karkace musu. Uff shine mafi karancin abin da in an yi mutum da ya jawo shi. Ka yi tunani ka ga me mafi karancin da in an maka da ka jawo shi. Mafi karancin abin da in an yi mutum ransa da ya ɓaci shine uff, ko magana ne ko wani aiki ne. To Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala taqul lahumu uffan, wala taqul lahumu uffin, karkace musu ko da uffan ne. Qul lahumu qawlan karima, in zaka yi magana da su kai musu magana mai daɗi, magana na karamci, magana na girmamawa, magana na mutuntawa. Waɗanda suke sanadiyyar zuwanka duniyan nan ba ababen renawa ba ne. To wasu ma ba su bar iyayensu ba, balantana ƙannansu, kai balantana kuma 'yan anguwansu, balantana kuma wanda ma bai ma san shi ba ma. Ya ɗau ɗabi'ansa rena mutane da wulaƙanta mutane, kuma bayan mahaliccinsu ya ce ya karrama waɗannan halittan da kake gani. Akwai wata halitta da za ka ɗaga ido ka ganta mai kima, mai daraja, mai tsari fiye da halittar ɗan adam?
halittan bishiya ne ko kuma halittan tsuntsaye ko halittan shanu. Shi ne ya ce wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, mun ɗaukaka darajansu, mun ɗaukaka kimansu, mun ɗaukaka martabansu akan da yawa daga cikin halittan da muka halitta a doron ƙasa. Saboda haka mutum ba shi da iko, ba shi da daman da zai zo yana walakanta halittun Allah alhalin ba su ya halicce su ba. Ko da 'ya'yanka ne baka da ikon da za ka ci jarafinsu ka walakanta su, sai abin da shari'a ta yarje maka. In shari'a ko ta yarje maka, to nan ya halatta maka ka yi ba tare da ƙetar iyaka ba. In shari'a ta ce maka zauna a nan ko ka tsaya a nan ko kar ka wuce nan gurin, to dole ne mutum ya yi ƙoƙari ko da hukunci dai ma ɗansa ya yi hukunci irin hukuncin da shari'a ta ce a yi, kar ka ƙetar iyaka. Za mu takaita a nan saboda ƙarfin wani lokaci. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا شك.